Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Abinda hutuba za ta bayani farin cikin masu azumi da isowar su ranar Idi. Farin ciki na masu azumi da isowar su ranar Idi. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya shiryar da mu zuwa ga wannan musulunci. Ba mu kasance za mu iya samun wannan musulunci ba idan ba don Allah ya taimake mu ba muka samu kanmu. A lokacin da kake musulunci, wani yana can ya sassaka katako yana taimushi bauta yana mai wahala, kai kuma Allah ya taimake ka ba haka kake ba. Wani ma yana bautar akuya, wani yana bautar dan maraki, wani yana bautar sa, kai kuma Allah ya shiryar da kai zuwa ga bautar sa. Muna godewa Allah da ya mana wannan. Muna ƙara godewa Allah da ya cika mana wannan wata namu na Ramadana. Kai wannan ni'ima ce wallahi babba. Ku gode wa Ubangijinku ya ku bayin Allah akan wannan gagaruman ni'ima. Ku gode wa Allah da ya cika muku wannan wata naku. Alhali Allah ta'ala yana gaya muku a cikin suratul baqara aya ta 185 yana cewa walitukmilul idda. Allah ya sanya muku wannan ne don ku cike kirge. Walitukabbirullaha, kuma ku ainihin girmama Allah ala ma hadakum, akan abinda Allah ya shiryar da ku zuwa gare shi na musulunci. Yau dai gashi kun cika wannan kirga. Wa kabartumullaha, kun wa Allah kabarbari, kuna ta girmama sunan Allah. Ba abinda ya rage akan mu ya ku bayin Allah face godiya ga Allah. Tabbas waɗannan kwanaki na Ramadana lallai sun wuce da wuri. Ka ce ba a taɓa yin azumi mai saurin na bana ba. Azumi dai mai saurin na bana kai da wuya in an taɓa yin irinsa. Wannan kwanaki sun riga sun wuce kenan. Tambaya, ya ku bayin Allah, kun san yadda aka yi kwanakin nan suka wuce da wuri? Shin kun ji wani abu cewa wasu kwanaki na wucewa? Cewa ake gobe za mu tashi da azumi. Yau gashi azumin ya wuce, sai idan Allah ya kai mu baɗi ga mai rabon gani. Ya Allah ka sa mu gani, kuma ka kai mu da imani. Allah ta'ala ya yi gaskiya ya ce ayyaman ma'adudat. Wannan Ramadana fa wasu 'yan kwanaki ne ƙididdigaggu, 'yan kwanaki ne ƙirgaggu. Shaharun kamil, wata guda cur, wata gaba ɗaya, amma ya wuce kaman baƙo. Yadda ka san kai baƙo da daddare, ya kwana a gidanka da safe ya wuce, haka Ramadana ya wuce musri'an da wuri. Amma duk da haka, ya ku bayin Allah masu daraja, lalle muna taya ku murna, muna taya kanmu murna. Haƙiƙa kun samu dama, kun yi azumin wannan wata na Ramadana. Allah ya ba ku wannan dama, muna taya ku murna. Kun samu dama, kun yi tsayuwar dare a cikin wannan wata, lalle muna taya ku murna. Gashi nan ma yanzu kun kai ƙarshen Ramadana. Da yawa daga cikin mutane ba su samu daman kawo Ramadana ɗin ba ma. Allah ya karɓi rayuwarsu, mu kuwa Allah ya mana baiwa ya kawo mu. Wasu da dama sun kawo cikin Ramadana, Ramadana yana tsakiya, sai Allah ya karɓi rayuwarsu. Ba su samu dama ba min ikmalihi, sun cika watan Ramadan, dama ba ta samu ba. Amma mu Allah ya ba mu wannan dama. ‘Yan uwa, ina taya mu murna, ina taya mu murna. Kowane daga cikinmu akwai wata ni'ima mai girma da Allah ya masa. Ya sani ko bai sani ba, a lokacin da muke tsaye a nan, wasu mutane suna asibiti, wasu na bursuna ma, kai wasu ma suna hannun 'yan ta'adda, suna hannun 'yan ta'adda. Ya kai ɗan uwa mai daraja, ka tuno wannan a zuciyarka. Mutanen da aka kama su a jirgin ƙasa kwana biyu zuwa uku kafin azumi, a yau sun kwashi kusan kwana 35 suna shan rana, suna shan dukan ruwa, azumi ba daɗi, hankalinsu ba kwance ba. Ka yi tunanin idan yau kai ne kake cikin wannan matsayi nasu, wannan tunani zai sa ka tausaya musu, wannan tunanin zai sa ka ji kansu. Ka yi tunani wanda mahaifinsa ke hannun 'yan ta'adda, wanda mahaifiyarsa ke hannun 'yan ta'adda. Ka yi tunani wanda ɗansa yake hannunsu. Ka yi tunani wanda ƙaninsa ko wansa. Na sha gaya mana wannan daga ciki, akwai ɗalibarmu guda ɗaya haihuwa ko yau ko gobe, tana cikin waɗanda aka kama. Muna roƙon Allah ta'ala ya fitar da su gaba ɗaya. Allah ya fitar da su, Allah ta'ala ya ƙwato su. Ya Allah ba ma iyawa, gwamnati ma ya nuna alamun ba ta iyawa. Tun da yau kwana 35, gwamnati bisa dukkan alamu ba ta iyawa. Ya Allah kai ne za ka iya. Ya Allah ka fitar da su. Waɗannan mutane da suke hannun 'yan ta'adda a duk faɗin ƙasar nan da sauran ƙasashen duniya, ya Allah muna kawo ƙoƙon bara gare ka. Ya Allah ka fitar da su, ya Allah ka tausaya musu, ya Allah ka sa musu haƙuri, ka sa su ci wannan jarabawa. Ya Allah mu kuma ka tsare mu da tsarewarka. Ya ku bayin Allah masu daraja, Idi fa wata dama ce da za a yi farin ciki a ji daɗi. Ƙwarai kuwa.
aba iyali dama su dan yi wasa eh akwai wasa da zaka ga ana yi yau a gida sai ka kauda kai domin ranar wasan ne to kaji aba yara dama su dan gongwaje amma banda kide-kide banda wake-wake banda saban Allah amma yau ka dan rage doka a gida ka dan yi sassauci a wala kar ya zama kullun kai mai tsanani ne ka dan bada dama yau a dan ji dadi yau rana ce ta farin ciki Allah ta'ala yana cewa qul bi fadlillahi ka gaya musu da wannan falala da Allah ya muku wa bi rahmatihi da jinkan da Allah ya muku fa bi zalika falyafrahu mutane su farin ciki da wannan tsayawa ku farin ciki da falala Allah da tausayin Allah huwa khairum mimma yajma'un yafi do abin da kuke tarawa Allah ta'ala ya taimake mu kowace rana ta wuce ba tare da ka sabawa Allah ba ranan farin ciki ce idan kaga idi yazo kamar addini ya dawo sabo domin idi yana tuna mana cewa musulunci cikakken addini ne yau ita ce ranar da Allah ya ce akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan a yau na cika muku addinin ku na cika muku ni'mata na yadda ku yi musulunci a matsayin addini idi farin ciki ne idi rana ce da za a yi kwalliya kowa ya yi kwalliya ya kyau yau ba a so a ga mutum dukun-dukun Allah ta'ala ya ce kul man harrama zinatullah ka ce musu wane ne ya haramta kawa wa ya haramta kwalliya ta Allah wa ya haramta yin ado allati akhraja li ibadihi wanda Allah bai tanadin adon ba sai dan bayinsa wa tayyibati minar rizq da kuma ainihin dadadan abubuwa na abinci Allah ya ce dun nayi ne dan masu imani Allah ka sa muna ciki annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo madina ya tadda yahudawa suna yin ainihin rana biyu da suke wasa a ciki to Allah ta'ala ya ce wannan ranaku guda biyu fa suka ce ranar da Allah ya tsiratar da annabi Musa kenan da jama'ar sa daga hannun Fir'auna to sai annabi ya ce to yau Allah ya canja muku da wanda suka fi su an ba ku idi na karamar sallah da idin babbar sallah su ne ranan farin ciki da jin dadi Allah ka ba mu iko mu yi farin ciki Allah ka ba mu ikon jin dadi ya ku ƴan uwa masu daraja idan Allah ya sa mun tafi aljanna Allah ka sa mu shiga aljanna idan mun je aljanna ita ce rana ta farin ciki mafi girma radda zamu farin ciki da azumin mu da aikin kware da muka aikata da sadakokin mu da ziyara a wannan rana sai Allah ya kira ya ce ya ku ƴan aljanna sai su ce ya Allah muna amsawa sai Allah ya ce abinda na ba ku aljanna ya wadace ku kun gamsu yayi muku sai su ce ya Allah me zai sa ba za mu gamsu ba duk abinda muke nema ka ba mu babu abinda ya rage baka ba mu ba ya Allah sai Allah ta'ala ya ce a akwai abin da zan baku wanda yafi aljanna dadi to daga nan sai Allah ta'ala ya ce daga yau na saukar da yadda ta akan ku bi ma'ana na yadda da ku har abada bazan ƙara fushi da ku ba to wannan ita ce yadda wanda kowa ya samu natsuwa har abadan abadi ne kenan Allah ya taimake mu to daga ƙarshe hudubar ta tabo ahwalu ikhwanina almuslimin yanayin halin da ƴan uwanmu musulmi suke ciki wato a duniya gaba daya da kuma sauran jahohi kamar irin jaha ta Borno kamar irin jaha ta Sokoto jahar Katsina jahar Kaduna jahar Zamfara da sauran jahohin da ba zaman lafiya dole muna tunawa da su a cikin irin wannan rana a lokacin da kake farin ciki wani yana IDP kuke cewa ko wajen ƴan gudun hijira kai kana farin ciki to sai ka tuno da dan uwanka sai ka ainihin ji abin da yake ji na zafi sai ka ji abin da yake ji a zuciya wannan shine ƴan uwantaka na musulunci kar ya zama kawai baka damu da dan uwanka ba annabi sallallahu alaihi wasallam yace musulmi kamar gangan jiki guda ne idan gefe ɗaya ya kama ciwo to shi ma ɗaya gefen ya dauka da wannan gaba muke ƙara kira zuwa ga gwamnati gwamnati ba mu ce ba ku kokari ba amma muna kira ga gwamnati tun daga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari muna roƙon Allah ya taimake ka ya dora ka kan daidai da sauran gwamnoni ku sani cewa al'umma ta zabe ku ne don ku tsaya ku kare jinanin al'umma kare jinin al'umma wajibi ne akan ku idan ba ku yi haka ba ranar tashin alkiyama fa Allah ba zai bar ku ba ku kare jinin jama'a dukiyoyin jama'a ku kare dukiyoyin jama'a kai ku tabbata kun kula da al'umma to kaji sannan muna roƙon a san hanyar da za a bi a fito da bayin Allah da aka kame su a san hanyar da ta dace a biyo hanyoyin da suka kamata a fito da bayin Allah da suke hannun ƴan ta'adda idan kuka yi haka to za ku samu babban rabuwa a wurin Allah idan kuka ƙi yin wannan to dama can kun yi laifi domin sakacin ku ne na gwamnati sakacin gwamnati ne domin ku ke da kuɗi a hannunku
kuke da ƴan sanda, kuna da sojoji, kuna da jami'an tsaro, komai yana hannunku. Jama'a sun dogara cewa za ku ba su kariya, sai kuma aka samu akasi. To mun ba ku uzuri, kuskure ku kai, to ku gyara kuskuren. Allah ya ba ku iko. Bayan Allah suna cikin tashin hankali, duk wanda bai sallah a gidansa ba yana cikin tashin hankali, duk wanda bai sallah cikin iyalinsa ba yana cikin tashin hankali. Allah muke roƙo azza wa jalla ya sauƙaƙa mana wannan hali da muke ciki a wannan ƙasa tamu Najeriya. Sannan saƙonmu na gaba, zaɓe yana tunkarowa, zaɓen nan yana da mahimmanci. Duk wanda ba ya da katin zaɓe, maza ya je ya nema. Da wannan zaɓen ne, idan mutum bai muku ba, sai ku canja shi. Da fatan za ku yi zaɓen da ba na jam'iyya ba, ba ruwan Allah da APC, ba ruwan shi da PDP, ba ruwan shi da AFGA, ba ruwan shi da wata jam'iyya. Abin da za ka yi, ka lura da mutumin kirki, ko da jam'iyya mai alade yake, shi ba alade ba ne. Ka nemi mutumin kirki ko a ina yake, ka zaɓe shi don halinsa. Ku duba mutane, sannan ku dogara ga Allah. Jama'a, ku yi addu'a Allah ya za'a muku na ƙwarai. Wannan karan kada mu kuskure, muna cewa sai wane, wane ya iya. Yanzu mun gano shi ma bai iya ba, Allah kadai ya iya. To kowa ya koma ga Allah, ya roƙi Allah mafi dacewa. Idan ka tashi zaɓe, ka zaɓi mutumin ƙwarai. Allah ya za'a mana shugabanni na ƙwarai. Allah ya za'a mana masu jin tausayin mu. Daga cikin abin da muke so mu tunatar da ƴan uwa, cewa lallai a sanya idanu a tabbatar ko ina an yi zaɓe na adalci. Zaɓen nan na da mahimmanci a gare mu. Zaɓe na da mahimmanci a gare mu. Wasu sun yi fushi, sun ce daga yanzu sun daina zaɓe. Wannan kuskure ne. Duk wanda ya fushi, don Allah ya sako. Duk wanda ya hau, don Allah ya sako. Karka ce ba za ka yi zaɓe ba, ka yi zaɓe. Ba ruwanka da yaren mutum, ko yaren ku ɗaya ko ba yaren ku ɗaya ba. In dai mutumin kirki ne, zai yi abin da ya dace, ka zaɓe shi. Ko ba yaren ku ɗaya ba, ko ba garin ku ɗaya ba, ko da ba ka da abin da ka haɗa da shi, idan za ka yi zaɓen nan, ka yi domin Allah. Idan muka gyara zuciyarmu muka yi domin Allah, Allah zai kawo mana sauƙi. Wayanda suka ce ba za su yi zaɓe ba, suna kan kuskure. Allah ta'ala ya ba ku iko ku gyara. Yaran da ba su isa zaɓe ba, yanzu sun isa zaɓe, a sama musu katin zaɓe. ‘Yan mata, samari, a yi ƙoƙari a yi wannan zaɓe. Idan zaɓe ya zo a fito, musamman zaɓen da ya dame mu shi ne zaɓen babban direba, zaɓen shugaban ƙasa, yana da mahimmanci gare mu. Da fatan za a yi adalci, a bi ƙa'idoji irin na demokaraɗiyya. Wato, kar a ɓullo ta bayan gida a yi abin da bai kamata ba. A wayi gari ya haifar da tashin hankali. Duk inda ka ga tashin hankali, rashin adalci ya shigo. To muna fatan za a yi daidai. Yauwa, bisa dukkan alamu, kamar yadda wannan gwamnati ta kada ta baya ta sauka ta bata, kuma in an kada ku, ku sauka ku bayar. Ana ganewa ai, kuma idan an kada ku, ku sauka ku bayar. Kila mutane sun ji daɗinku, yunwa ba ta dame su ba, rashin tsaro bai dame su ba, su ƙara zaɓar ku. Idan kuma su ji daɗinku ba, to za su canja ku. Idan sun canja ku, ku canju. Ku haƙura, ku je ku zauna, ku ga ko kwa gano kurakuranku, sai ku gyara. Allah ya ɗora bakan daidai. Ya ku ‘yan uwa masu daraja, mu sani cewa idan ka duba sauran jihohi, jama'a suna fama da jarabawa, ana fama da baƙin ciki, ana fama da ainihin yunwa, ana fama da talauci fa. To kuma shi Allah mai iko ne akan komai. Muna roƙonsa, ya Allah ya kauda mana jarabawa, Allah ya yi mana baƙin ciki, Allah ya ɗauke mana yunwa, Allah ya ɗauke mana tsanani, Allah ya ɗauke mana tsoro. Daga ƙarshe, ya ku ‘yan uwa, a watan Ramadana ne ake samun sada zumunci. A watan Ramadan ana yin ayyuka na zumunci. Lokacin sallah lokaci ne na zumunci. Ramadana ya zo kamar kasuwa, kasuwar ta watse. Wanda ya ci riba ya ci. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya kayanmu ya yi tsada a gaban Allah. Allah ka sanya kayanmu ya yi tsada. Ya Allah ka karɓa mana ibadunmu. Ya Allah ka karɓi tubanmu. Ya Allah ka datar da mu, mu ƙara aikin alkhairi fiye da na Ramadan. Ya Allah ka gafarta mana gaba ɗaya. Ya Allah ka ji kan iyayenmu, ka ji kan kakanninmu, ka ji kan duk wani musulmi. Ya Allah, muna roƙonka ka shirya matanmu, ka shirya ‘ya’yanmu. Ya Allah, mu ma ka shirya mu. Ya ku ‘yan uwa masu daraja, abin da muke cewa daga ƙarshe, matanmu abokan zamanmu ne. Sai mun yi haƙuri da matanmu, sai mun yi haƙuri da matanmu. Idan ba mu sa haƙuri ba, zaman ba zai daɗi ba. Zo mu zauna, zo mu saɓa ne. Yawan matsaloli da ake samu cikin al’umma, yana da kyau a ɗauki kyakkyawan mataki wajen gyara na yanayin aure. Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya zaunar da Najeriya lafiya.
اللهم من أرادنا وأراد الإسلام بسوء فرد كيده إليه. اللهم عليك بهؤلاء المعتدين فإنهم لا يعجزونك. اللهم جعل تدبيرهم تدميرهم يا رب العالمين. اللهم جعل تدبيرهم تدميرهم يا رب العالمين. اللهم أرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم احفظنا بما تحفظ به عبادك الصالحين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة وجعلنا من الراشدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله يكرم عبادك.